kai alkur'an ba zai yi ba mu fa jigawa abin da ake mana alkur'an cin kashin nan da ake mana alkur'an ya fara ya kwakwa ai baka san babban matsala ba mamu da aka raina mu aka mai da mu bayu wai uba ya mulke mu wai kuma da ya zo ya mulke mu ta za mu yi da wannan ba shine juyin juya hali ba wai juya mu suke yi kamar waina mu kuma abin da ba zai yi ba kenan ba wannan bai bane na za mu yi da wannan mu ba za mu mai da wannan bai bane assalamu alaikum akwai labari da dumi alhamdulillah watan talaka sun koma bayan yan siyasa kuma ka'ida yan siyasa ne bayan talakawa a san da aka wa dimokuraɗiyya a Najeriya amma yanzu wannan kamar yin zar dimokuraɗiyya ne kamar na zar dimokuraɗiyya ne a ce iyaye su mulke mu kaya su mulke mu abin yayya to wallahi daga jihar Jigawa mu fara ka canji malam Aminu Ibrahim Ringin shi zami a gwamna insha Allah Jigawa ku ce sai Aminu Ringin Jigawa karkashin tutar jam'iyyar NNPP adalci Jigawa